labarin duniya ne al'umma sai mu gane gyara kayanka ba zai zamo sauke mun raba ba. Allah ne ya bani to menene na kishi, dan na fahimta wani bai sabgar gaban shi. Ko me kake yi waɗansu suna ta haushi, wani so yake baya karka kawai yaran shi. In har ka kashe ni to mene ta ribar, ni dai kai haƙuri ka je wuƙa ta gabar, dan bani ɗaukar kowa mai a raina. Malam sarki ne in ya rike girman shi, shi ko babba ya uba ne in ya rike girman shi. In baka rike girma ba yaro babu ruwan shi, zai maka yarinta ne kuma sam ko a jikin shi. Ita duniyar yadda ka ɗauke ta haka take maka, idan ka mata mai kyau ne zai bi ka. Kana nan in kana a zaune wannan zai kika, kana nan kana zaman ka wani can zai soka. Ina yin waka idan har na burge ka samun albarka, idan ba na burge ka to ja bakinka, koma gefe dan uwa kawai ka shaninka, domin ita duniyar ga kowa da gwaninsa. Rabanka ne to ba mai kwacewa, in Allah ya ce da kai to ba mai canzawa. Zai iya baka a yanzu ka gode karawa, daina mugunta malam asada kyale wannan. Cin haƙƙin wani malam duk ajiye layin nan, domin bai bullewa. Ita waƙa dai a radu wannan baiwa ce, kuma waƙa dai a radu wannan sana'a ce. Idan ka saka gaskiya cikin ta kai dace, idan ka saka hasada cikin ta ka kauce. Ita hasada ga mai rabo ai taki ce, zuba ƙara dan a radu wannan nasara ce. Allah ne ke yi fa ba mutum ko jinni ba. Allah bani da kowa sai kai sarki ɗaya, na roƙi ka kare ni da duk sharrin 'yan tsiya. Ka haɗa ni da mai sona soyayyar gaskiya, mai sona wadda bai buƙatar in sha wuya. Albarkar shugaban halitta kairil anbiya, abban Fadima annabi da abun kwaikwaya. Duniya bar ƙauna ce, duniya bar sha'awa ce, duniya bar kwaɗayi ce, amma kadda ja ka kamance. Lahirar ga ta zarce hakan daɗi da wuya.